Sau da yawa yakan neme ni da na bashi haɗin kai wajen mu aikata alaƙar da take kasancewa a tsakanin ma'aurata bayan sun yi aure. Amma sai in katse masa hanzari da cewa ai ba mu yi aure ba, don haka sam bai halatta a gare mu ba. Shi kuma sai ya ce da ni wai kin manta ne cewa na farga da na bada sadaki kuma an sanya hannu an karba. To ni yaya zan yi ne domin bana son ya rabu da ni. Allah sarki, wannan tambaya ce da wata matashiya ta yi kuma take buƙatar a amsa mata. Kaico, amsar wannan tambayar bai kamata ya zamo a takaice ba, amma ban sani ba ko kun gane meye wannan saurayin yake so ya dabaibaye tunanin wannan matashiyar da shi? Ko ba a faɗa ba, tabbas kun fahimci meye yake so ya ce wa wannan matashiyar. A dunkule dai a cikin jumla guda yake so ya ce da ita, yayin da saurayi ya riga da ya bayar da sadaki, to ko ba a daura aure a tsakaninsu ba, to fa ta halatta ga manemin nata. Kaji shirme, wanda wannan ko raba ɗaya biyu babu jahilin tunani ne. Tabbas wannan jahilin tunani ne, domin kuwa hakan ya saba da hakikanin gaskiyar yadda shari'a ta tsara. Yan mata game da iyaye baki daya su ji wannan zancen da kyau kuma su kiyaye. Bayar da sadaki ga yarinya kafin a daura aure hakan baya nuna cewa yarinya ta halatta ga manemin nata, har sai an kai ga cimma waɗansu sharuɗa na musamman. Daga cikin waɗannan sharaɗan har ma da ɗaurin auren kansa. Hattara dai iyaye da 'yan mata.